Masu kallonmu Assalamu alaikum da fatan kuna lafiya. Ni'imtattun wurare masu kyau gami da dan marmakin in sayayya cikin halin annashuwa a ƙasar Sin sun yi matukar burge masu yawon shakatawa na ƙasa da ƙasa, waɗanda da yawa daga cikinsu ke sun sake ziyartar ƙasar. Ƙasar Sin ta ƙara kyautata manufar mayar da kuɗin haraji lokacin da baƙi 'yan ƙasashen waje ke barin ƙasar don sauƙaƙa musu yin sayayya, inda kayayyaki ƙirar ƙasar Sin ke samun karbuwa sosai a wajen masu yawon shakatawa na ƙasashen waje. Kazalika, ziyarar fahimtar al'adun gargajiyar ƙasar Sin na ƙara samun karbuwa da amincewa a wajen baƙi 'yan ƙasashen waje da dama. Alal misali, a gundumar Zhongmu ta lardin Henan na ƙasar Sin, wani wurin gabatar da wasannin al'adun gargajiya mai gine-gine masu salon musamman na samun babban yabo daga masu yawon shakatawa na ƙasashen waje. Ofisoshin kula da harkokin yawon bude ido na ƙasa da ƙasa sun ce, masu yawon bude ido na duniya suna matuƙar gamsuwa da jin daɗin zirga-zirgar jiragen ƙasa masu saurin gudu na ƙasar Sin. Jiragen ƙasa take da matuƙar sauri da tsaftar muhalli gami da ingantattun hidimomi. A dayan bangaren kuma, manufar shiga cikin ƙasar Sin ba tare da takardar biza ba, gami da hanyar biyan kuɗi ta wayar salula, duk suna ƙara kawo sauƙi ga harkokin yawon bude ido a ƙasar, musamman ga mutanen waje da suka shiga cikin ƙasar karo na farko. Wata mai yawon shakatawa daga ƙasar Birtaniya, Urville, ta ce muhimman ababen more rayuwar jama'a na zamani na ƙasar Sin sun yi matuƙar burge ta. Bayan da ta ziyarci wurare daban-daban na ƙasar, har ma ta yi shirin sake ziyartar hanyar Siliki a watan Mayun shekara mai zuwa.